Isa a yayi ne mai ruwan ido dena ni lokaci nake tsoro za ki yi batan bakatantan inkin tsaya kina zaɓe. Na fara zubin dashi mai yunwa daga ya ga abinci nan zai yi masa cin koshi na fada makarantar so domin in ɗabbaka kalmar shi sai dai gamo da kalar tawa ta sa kayanta na hausawa da kallabinta ta ɓoye gashi ba ta da halin nunawa gagel ta sarranta jikinta kai da gani kwai burgewa komar kyau na neman mai kyau sai dai in bai samu ba mai neman matar aure ba zai ɗauko yar hanya ba yankin fadda saraicin ki bai wuce ki burge gaye ba shi kuma gaye ba aure ya taho a gare ki a kulla ba ga ustaz ya zo kin ce an shi ustaz bai waye ba kina faɗa wa kawayen ki ustaz bai iya romantic ba to ki sani a garin romantic ne aka zarce faɗin baba har aka samu diya ta gaban aure ba a shirya shirin haka ba ke kuma kin yi abun kunyar da ba a karbe shi a dangi ba ga wata taya batan bakatantan bai ruwan gido ka rasa wannan ta rasa wancan bai ruwan gido ita ta yi wannan saboda wancan bai ruwan gido ai wannan din ya wuce wancan bai ruwan gido dan shi wannan na da sana'a sannan kuma ya yau sa'a akwai kyawu na ɗabi'a babu da ba kwace kuma babu sace-sace to ga ƙarshen zance zan yi cikin zaurance matan layin ku sai sun ƙare sun yi aure kuma sun tare ke ku ga ki a shanun ware da kin wuce sai a sauya yare ƴaƴansa an kide sun girma dan ƙawar ki ya ce miki mama ki ce a san da kike da dama amma kika guje ki dama gashi yau kuma kina nadama shekaru kuma har sun tura ba bike ba auren yara tunda kin zama a kori kura sai karanta wasikar jaki za ki auri sa'an babanki shawara matan hausawa lokaci bai na sauyawa ga samari na nokewa masu aure sun ki daɗawa ga mazan na daɗa karewa mata ake haifowa kuma zafafa ne kyawawa wai ke sani uba shon kuma ga ki on the fashion lallai akwai demotion maza ki making decision ko da congregation kika samu mai addition maza ki collaboration